Bismillahirrahmanirrahim. Sarauniyar ƙarshe. Babi na 44. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing su a group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya a inda garin ya yi wani irin duhu-duhu, to a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Rike kunnenta sai tare da limshe idanuwanta. Ta fasa wani irin ƙara da ya zaga kaf garin Baihaq. Babu inda ba a ji wannan ƙara ba. Ita kanta da ta yi ƙaran sai da jini ya fara zuba daga ƙasanta da hancinta. Laila, cikin jikinki, in ji Kaliya. Tal ta ɗauka. Ta faɗa idanuwanta rufe. Ta kuma fasa wani ƙaran a karo na biyu. A hankali garin ya fara washe ma. Amma wannan aikin ya fi ƙarfin su ma su haɗa da Ubangijinsu. Zai kawo musu ɗauki. In ji Kaliya tana rungumarta, saboda ta faɗi sakamakon jinin da yake zuba a jikinta. Sama ta yi da ita zuwa ɗakin suna shiga ƙanƙanin ya ɓace. Amsar ta yi suka fita ta sakar masa murmushi. Mu je yanzu kowa zai iya rayuwa. Fita da ita yayi, yana kallon yadda jini yake zuba a jikinta, ya sa shi fita a guje. Yana kallon fuskarta. Ƙafar shi ma ko takalmi babu, haka yake gudu. Sultan, kai a hankali. To, ya rufe ya rasa ina zai kai ta. Kawai ya wuce da ita ɓangaren Ummini. Suna tsaye kan Saina da take kuka idanunta. Yana shiga da ita suka nufe shi. Alhamdulillah. Amma Salahuddin ku wuce da su asibiti. Haka suka nufi asibitin har da Saina. Ko da suka isa asibitin labarin abin da ya faru ake badawa. Kafin wani lokaci labarin ihun Laila ana ta faɗar shi. Likitocin sun yi mamakin da cikin bai zuba ba, amma har lokacin jini yake zuba. Idanun Saina kuma sun rufe mata shi, akan nan da kwana 3 za a buɗe mata shi. Shi kanshi Maina da aka gaya mishi komai faɗuwa yayi domin ya gaji, sai da aka saka mishi ruwa. Ummima take tsaye akan su Malik ya zo ya ga halin da suke ciki. Ya Laila ɗin da sauƙi. Allah ya ba su lafiya, amin ya Allah. Haka ya dawo gida, cike da jimami. A falon shi ya samu Kun Hamida da wasu mutane. Ku shigo min da sauran biyun da suka rage. Ali ya ce da yaranta sai Abraham da Auta Haisam. Kafin Aira da ɗanta. Lady Hidaya ita ma aka turo su. Na fahimci ba za ka bani damar mulki ba. Ka kira mai ne zo da yarinyar nan. Muza a kan mi. Auta yi wani irin ihu ta da faɗuwa. Wayar ta faɗi can. Queen, kira yayi, in ji wani mutum ƙaton gaske. Ɗauko wayar na gani, miƙa mata yayi. Ta fara duba saƙon. Idan kun ga saƙona ku gudu don ceton rayukanku. Komai ya lalace a nan. An yi juyin mulki wa Abba Kun Hamida. Ku tabbatar kun ɗauko min Laila da Maina. Su kuma ku yi isolated ɗinsu baki ɗaya har sai na neme su. Abin ya matuƙar ɗaga hankalin kowa. Aliya me ya faɗa akan miji gata a hannun Kun Hamida. Lokacin da saƙon Auta ya isa musu. Babu ɓata lokaci suka bar Baihaq domin kuwa sun san za ta saka a biyo su. Haka yasa ba tsaya haka ba. Ina za mu? Garin su Ummini. Bai yi nisa ba, mu je. Haka suka bar Baihaq domin kula da lafiyarsu. Laila da Saina. Zuwa yanzu ya dace Malik ya san wace ce Hamida, domin ba mahaifiyar shi ba ce. Uwar da ta haife ka ba za ta maka wannan kullum ba. Juyawa Ammar yana kallon Maina da mamaki, domin bai taɓa jin labarin irin wannan ba. Ban fahimta ba. Murmushi Maina ya sannan ya ce musu, idan muka tafi garin su Ummi Hamida za ta takale su da yaƙi, amma mu tsaya a garin Hutara. Cike da mamaki suke kallon shi, daga haka ba su ƙara magana ba. Tafiyar awa 9 suka yi, kasancewar garin ƙauye ne sosai. Sannan suka faka a ƙofar wani gida. Da ke dare ya yi sosai. Maina ya fito daga motar ya buga ƙofar gidan. A cikin gidan wata dattijuwa ce ta buɗe ƙofar ɗakinta. Ta fito tana faɗin su waye haka a cikin wannan daren. Maina? Ta kuma kiran sunan shi. Na'am, abar ƙauna. Ya faɗa yana gyara tsayuwar shi. Buɗe ƙofar ta yi tana mai haska fuskar shi da fitilar ƙwan da ta fito da shi. Murmushi yayi yana faɗin, ban cika miki alƙawarin ki ba, Hamida ta koro mu. Ya faɗa yana riƙo hannun wurin motar. Kai amma dai baka da kirki. Shine baka ce min da mutane da yawa ba? Maza ku shigo, dare yayi sosai. Ya faɗa yana maƙe kafaɗar Maina. Yadda ya koma ya rungume ta yana faɗin abar ƙauna. Daga ke ba ƙari, sarauniyar bai. Juyawa ta yi ta make kan shi domin ita ma akwai tsawo.
dan dai ya haɗu da shekaru sun ja har ta yi doro. Bude motar su Ummi suka yi duk suka fito daga motar. Suka nufi cikin gida. Da girmamawa ta kai Ummi da Laila, Maina ya ɗauko ta. Sai na Ammar ya ɗauko ta. Salahuddin yana bayan Ummimi saboda tsaro da bindigarsa. Yadda auta yake kwance baya numfashi, ya sa Malik na farshi tare da ɗago shi ya ɗaura kanshi a cinyarsa. Haisam ya faɗa yana girgiza shi, amma har lokacin auta bai motsa ba. Sake girgiza shi yayi, amma bai motsa ba. Matsawa Abraham yayi yana faɗin, yaron nan mutuwa yayi fa. A'a bai mutu ba. Fus ɗinsa yana bugawa, ka duba hannun shi. In ji Malik ɗin yana ƙara rungumar auta. Tashi ka ji, ina tare da kai, babu abin da zai same ka. Ya faɗa hawaye na zuban mishi. Ya rasa fahimtar nadama ce ta zo mishi, ko kuwa akwai tausayin yaron da ya rasa uwarsa daga haihuwarsa. Kai haƙuri Malik, yaron nan ya mutu. Na gaya maka bai mutu ba. Duk suka koma da baya. Sakamakon yadda Malik ya daka masa tsawa. Sai yanzu ya san yadda kowa yake jin zafi idan an taɓa nasa. Yanzu ya gane duk mutanen da ya sanadin 'ya'yansu yadda suke ji. Domin wanda bai ji ba bai gani ba taɓa shi akwai tashin hankali. Musamman Haisam da bai san komai ba. Takun Hamida ya ji zuba ƙofar idanu yayi, domin a wuri guda aka tara su. Bude mata ƙofar aka yi ta shigo. Murmushi ta yi tana faɗin my boy. Hadiye yawun bakin shi yana kallon ta. Ka ce mai ne dawo a duk inda yake. Ya kawo min yarinyar nan, idan ba haka ba za ku fuskanci ubar da za ta sa ka roƙi mutuwa na hana ka. Maina ba zai dawo ba, rayuwa ta fansa ce akan Maina da Laila. In ji auta da ya tashi yana riƙe kanshi, saboda jinin da yake zuba a ƙiyar shi. Kai bawa ba da kai nake ba, da ubanka nake. Saboda ba ke ce kika haife shi ba. Wacce ta haife shi tana can. Miƙewa Zubairkun Hamida ta yi tare da tsayawa kafin ta ce, ku gyara wa yaron nan zama. Zube ma Malik yayi a gabanta, zan kira shi. Ki yi haƙuri, kin ga halin da yake ciki. Cilla mishi waya ta yi, tana ƙyalƙyalewa da dariya. Ni ce na baka baihaq a hannunka. Ni ce na baka damar yadda za ka yi a baihaq. Amma ka nuna min iyakata. Ki yi haƙuri dai. Yadda yake ba ta haƙuri yasa ta saka aka ƙyale auta. Malik bai da wani zaɓi ya kira Maina, sai dai wayar ba ta shiga. Kallon shi sai tana zaga ɗakin tana murmushin mugunta. Zan ɗauki yarinyar can na kai ta wa mutane na. Su tsafe min ita bayan sun mata abin da kakanci yake yi wa yaran mutane. Ina ga haka zai saka Maina ya zo daga duk inda yake a faɗin duniya. Kankame sana Aliya ta yi. Wani irin tsoro yana shigarta. Ba ta san lokacin da ta fashe da kuka ba. Gara ta ga gawar ita da wani ya lalata mata rayuwar ya. Ku ɗauke ta, ta faɗa tana mai nuna musu sana. Tsayawa Malik ya yi a gaban Aliya, Haisam da Abraham. Ku fara kashe mu kafin ku isa ga yarinya. Wai duk akan yarinya ɗaya? To fa, in ji kun Hamida. Kai Abraham, ba ni da lokacinka. Shi kuma Haisam, bari na gaya maka wannan abin da kake. Ba zai taɓa baka wani abu ba. Mulki ko? To Malik shi ya kashe mahaifiyarka. Na sani. Amma ai Malik bai kashe umma na ba sai da goyon bayanki. Don haka ki fara da ni. Kai Dakaru ku kashe min duk wanda ya hana ɗaukar yarinya. Ta juya ta fita su kuma Dakarun suka nufo su a fusace. Da wasu irin makaman dukar mutum. Sai dai kafin su isa gare su wani irin haske mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Ɗaya daga cikin Dakarun da ya yi yunƙurin shiga hasken daskarewa ya yi. Kafin ya faɗi yana mai tarwatsewa kamar an fasa ƙanƙara a fulo. Ja da baya suka yi suna masu jin tsoro sosai. Ku kwantar da hankalinku, babu abin da zai same ku da yardar Allah. Ku dai kawai ku kasance masu imani da Allah. Ku kuma ci gaba da neman tuba. Sannan kada wani abin da kun Hamida za ta yi ya ba ku tsoro. Ku yarda da Allah, Malik ina miƙa maka ta'aziyyar rashin da kai mai zafi. Da ba za ka sake samun gurbinsa ba, Allah ya ji kan magabatanmu. Wace ce ke kuma waye rasu? Ni ko sunana Hafsatul Ikram binti Sheikh Imran Kisra. Zan tafi, kada ku fasa addu'a. Domin ba a fushi da addu'a. Shi maki yana iya zuwan maka ta yadda baka zata ba. Amma idan ka yi haƙuri da addu'a, Allah zai amsa maka. Daga haka ta juya ta bar ɗakin. Sarawa kan Maliki shi duk a tunanin Haisam ne ya mutu. Amma ina, wannan ba haka bane a wannan kifar da mulkin da Hamida ta saka yi. Ta tura a gidan Wazir Abu Ammar. Garin ya kare kanshi da iyalansa aka kashe shi. Yanzu haka matar Salahuddin da Ammar suna hannunta. Sannan abin bai tsaya ba, har gidan Galadima ta tura.
aka ɗauko mata shi. Da ke bai yi gaddama ba. Fitar Hafsatul Ikram ɗakin da aka ajiye matar Salahuddin da Ammar ta je. Su ma ta yi musu iyaka da sharrin Hamida. A can ɓangaren Hamida jin shiru-shiru ya sa ta kuma aikowa. Sai dai haka ya fara faruwa da wani. Kai da ta ga babu wanda ya kuma dawo mata da abin ya faru. Kawai ta zo da kanta. Sai dai tana yunƙurin taɓa ta ji kamar an watsa mata wuta a jikinta. Da sauri ta ɗauki hannunta. Kun zata wannan shine ƙarshen? Lallai Malik kayi da 'yar halak. Da ke da ta so cutar da su amma abin ya ci tura. Da asuban Faris ka nufi masallaci. Bayan sun dawo ne suka ƙara gaisawa har zuwa lokacin Laila bata farka ba. A bar ƙauna ga ummimi na. Wannan Salahuddin. Shi kuma wancan Ammar. Husaina da Aisharka. Shafa kai yayi yana faɗin matar nan kin fara duba ne? Make shi tayi tana miƙewa ta ce mishi. Da ke na yi maka kama da bukanya ba? Ta nufi ɓangaren kicin ɗin gidan. Amma haka kawai jiya ta saka aka yanka mata ƙaton ragonta. Ta yi sadaka, sauran ta haɗe shi a tukunya ta dafe shi da kayan ƙamshi. Abin karyawa ta yi tare da dafa farar shinkafa. Sannan ta juye rabin namar ta kawo tana mai ajiyewa. Sannan ta kuma riƙo kunnen Maina. Zo ka taya ni. Ya shiga kicin ɗin zai ɗauki naman cikin tukunyar. Ta make hannun shi. A cici. A bar ƙauna har yau bana jin daɗin abincin kowa. Daga naki sai na ummimi. Sai jagwalgwalan Laila. Girgiza kai ta yi tana faɗin Aliya fa. Ba laifi nata. Ka zama adali ba a ce kada ka so matanka ba. Amma ka koyi yadda za ka ɓoye darajar kowaccensu. Gida kai ya fita da abinci ya ajiye su a falo. Sai lokacin Laila ta tashi da taimakon ummimi. Ta yi wanka ta gyara jikinta. Sannan ta fito tana mai zama a can gefe guda. Dawo nan. In ji matar. Komawa gefen Maina ta yi inda matar ta nuna mata. Me kike so a zuba miki? Na ji ƙamshin dahuwar shinkafa ita nake so da miyan naman can. Murmushi matar ta yi ta wuce kicin ɗin ta zubo mata yadda za ta ci har ta rage. Ta ajiye mata ta fara ci Maina ya kai cokali zai taɓa mata. Ta bige hannun shi. Kai fafa ba za ka bar ni na yi ƙiba ba. Ina son na ji yadda dafuwar take da miya. Laila ta make hannun shi tana ɓata rai. Ummimi a bar ƙauna. Ku ba ta haƙuri ni ne na janyo ta samu matsala har da Saina. Shiru ta yi kanta a ƙasa. Idanuwanta yana kawo ruwa. Amma me Maina? Kai da nake maka kallon mutumin kirki in ji matan nan. Mutumin banza dai. Mara bincike baki ɗaya abin da aka gaya mishi yake aiki da shi. In ji Ammar yana kwaɗa mishi harara. Kallon shi Maina ya a matuƙar gaji domin duk lokacin da ya tuna abin da yake gaya mishi kenan. Me yasa baka da mutunci? Ummimi. Ammar ya kira sunanta. Sai kuma ya riƙe ƙirjin shi da yake bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Zuciyar shi kamar za ta yi waje. Lafiya? Zuciyata ce ta tsinke kamar wani abu ya faru. Zan koma Baihaq. Miƙewa Laila ta yi kafin ta ce musu Allah ya baku haƙurin rashin da aka muku. Sannan zaman ku a nan ba zai yiwu ba. Domin mutanen gidan suna buƙatar ku. Wace irin magana ce haka? In ji Maina. Da gaske Papa, Baihaq tana buƙatar mu. Kuma dole mu isa Baihaq kafin faɗuwar ranar yau. Babu inda zaki, in ji Maina. Za ka zo ka same ni a can. Domin zan tafi. Ta saki labulen ɗakin. Miƙewa ya nufi ɗakin yana ɗaga labulen ya zata tafiyar ta yi. Sai ya ganta zaune tana kuka. Shiga ɗakin yayi ya zauna. Me yasa ki kuka? Mahaifin Ammar an kashe shi. Auta yana cikin wani hali. Baki ɗaya babu aminci a cikin Baihaq. Rayuwar kowa yana cikin ɗarɗar. Me Hamida take buƙata? Ni da kai Sultan iya mu take buƙata. Iya mu kawai. Yana kai ce tana shishshekar kuka. To me yasa ke kuka? Tsoron ka da wani abu ya same ka ne nake kuka. Idan wani abu ya same ka ban san ya zan yi ba. Rungume ta yi ina buga bayanta. Ajiya wuƙar Tursila ta yi tana faɗin. Gani na yi wuƙa ce babu abin da zai mata. Ɗauka kun Hamida ta yi ita ma tana juyawa. Kafin ta ce musu me amfanin shi. Bayan ba wani abu zai iya mana ba. Murmushi falwaye ya ciro wani kwalba ya buɗe kwalbar. Hayaƙi na fita ya zuba a jikin wuƙar. Take wuƙar ta yi wani irin haske sannan ya ajiye musu. Na gama haɗa wuƙar. Matuƙar ta yanki Laila to ba makawa mutuwa za ta yi. A tabbatar ta yanke ta. Domin shi ne abin da ake buƙata. Amma ka kawo shawara mai kyau. To yanzu ya zan yi da jinin da ruhi yake buƙata. Haka za mu bazama cikin gidan sarauta. A nemo wacce za ta mutu yau. Tunda Malik da iyalansa ba za su taɓu ba. Hadiye ya wukun Hamida ta yi ta neme su. Ta rasa yadda aka yi haka ya faru.
Lallai idan na kama Laila sai na mata yankan rago. A ɓangaren Malik kuwa jinin Auta yana ta zuba. Baki ɗaya fatan shi kada wani abu ya samu Auta. Bayyanar Hafsatul Ikram ta ce wa Abraham, zo ka ɗauke shi mu tafi da shi asibiti. A razane ta wurin saboda ba su ganin fuskarta, amma suna ganin kayan da suka kasance farare. Rungumar ta Auta Abraham ya yi suka ɓace lokaci guda, ba a kuma ganin sa ba. Ajiyar zuciya Malik ya sauke yana kallon iyalinsa a wannan halin. Yana mai fatan Allah ya kubutar da su baki ɗaya. A duk inda Maina yake Allah ya kare su. Ni da na sani na bi su Auta da aljanan nan. In ji Aira da ta yi zuru-zuru tsabar tsoro. Babu wanda ya tanka mata, asali ma banza da ita kowa yi. Domin dukkansu kowa ta kan shi yake. Waye zai iya mata balle har ya biye mata? Shegu mayu, Queen tana zuwa can ta ɗauke ki da yarki. Hadiye yawo Aliya ce wani irin tsoro na kama ta. Ta ƙara rungume yaranta tana mai fatan Allah ya raba ta da kaidin Aira. Kafin wannan lokacin. Amma ina bata samu sauƙi daga Aira ba. Domin rashin mutunci da rashin arziki take tafka mata. Yadda take kuka ya dagula lissafin Maina baki ɗaya. Ya riƙo hannunta yana liƙa fuskarta. Ki yi haƙuri kin ji? Ɗago kai ta zuba mishi jajayen idanuwanta kafin ta ce mishi. Ban san yadda zan gaya maka ba. Harshen sa ya saka yana lashe hawayen da yake zuban mata yana murmushi. Waye ya gaya miki baki san abin da zaki gaya min ba? Maza gaya min. Mutuwa zan yi. Ta faɗa tana toshe bakinta. Dariya ya saka tare da jan kumatunta. Waye zai yi gadin duniyar 'yan mata na? Ni ma mutuwar zan yi tare da 'yar budurwata. Mu tafi tare abinmu. Girgiza kai ta yi domin ta lura yadda ya ɗauki lamarin da sauƙi. Ba yadda take ji ba. Mutuwa zan yi na gaya maka ba abin wasa a cikin maganata. To na ji. Daga aka yi miƙe zai fita ta riƙo hannun shi. To me zan miki tun da mutuwa zaki? Ka yi haƙuri ban san magana ta za ta dame ka ba, ka yi haƙuri. Ni ban san me yasa ke bani haƙuri ba. An yi miki laifi, kin bige da bada haƙuri. Yadda kai ta yi tana mai faɗin. Kawai bana son idan bana tare da kai. Ka yi kewata, shi yasa nake baka haƙuri. Jan kumatun ta yi a karo na biyu ya ce mata. Bar maganan nan. Ban san halin da Malik da sauran dangin suke ciki ba. Waye ya rasu? Baban Unkul Ammar. Rufe bakin shi yana mai zaro ido. Waye ya kashe shi? Malik ne? Girgiza kai tai tana faɗin. Ya kare iyalinsa ne daga cin mutuncin Hamida suka kashe shi. Wayyo Allah Ammar. Wayyo Allah, ta ya zan gaya mishi mahaifinsa ya rasu? Kallon shi take kafin ta ce mishi. Ka yi shiru mu koma Baihaq ya samu ya binne gawa. Domin an hana a yi masa sutura. Ba fa inda zaki. To akan me gaskiya zan bi ka. To Allah ya baki sa'a, ai dama kin rina ni. Daga haka ya fita a ɗakin idananta ya cika da ƙwallon. Ita matsalar ta da Maina son kai. Ya cika son kanshi da yawa. Lokacin da ya fita ya zauna suna masu kallon shi. Salahuddin za mu tafi Baihaq da Ammar. Ka zauna a nan. Ware idanu Salahuddin ya kafin ya ce mishi. Ba fa zaman da zan yi, tafiyan nan tare za mu yi shi. Kallon shi Maina yake kafin ya gyara zaman shi. Kada ka fara ɓata lokacinka, matata da yarana suna hannun Hamida. Ta ya kake tunanin zan zauna a nan taya? Shiru Maina yayi kafin ya ce mishi alright mu je. Daga haka suka fara shirin tafiya. Har suka gama Laila bata yadda sun haɗu ba. Asali ma kin fitowa tai tana ɗaki zaune. Kamar wata mara gaskiya. Daga labulen ya zuba mata idanu. Kafin ya gyara murya ya ɗan zauna kusa da ita. Ki yi haƙuri ki kula min da gida kin ji? Har yaushe za ka ɗauka kafin ka dawo? Hamida ba kai take hari ba, ni ce take hari. Ka je da ni kaji? Ta faɗa tana mai kwantar da kanta a kafaɗar shi. Zan dawo insha Allah. Girgiza kai tai tana faɗin. Za ta riƙe ka ne. Duk yadda Laila ta so fahimtar da shi amma ya ƙi. Asali ma ba wai ya kasa fahimta ba ne a'a. Rayuwar Mali yake tunowa, dole ya kai musu ɗauki. Gefe guda Aliya da yaran shi. Haka ya batta a dame. Sai da ya tabbatar Ummimi ta ba ta magani. Sannan suka bar garin. Sun ɗauki hanya wurin ƙarfe 1 na rana. Ba su shiga Baihaq ba sai ƙarfe 2 na dare. Kai tsaye masarautar suka nufa. Tun kafin su shiga fadar ake gaya wa jami'an tsaro ga su nan. A lokacin da suka isa gari cikin fadar an mamaye su. Da haka kai tsaye ɓangaren Kun Hamida aka wuce da su. Wacce dama suna tare da Tursila ce. Miƙewa tai tana faɗin barka da zuwa sarkinmu maganin kukanmu. Ta faɗa tana murmushi. Ina Malik? Kai daga zuwa sai tambayar mutumin nan da ya gurɓata kanshi da zunubi? Ta faɗa tana murmushi. Wace irin magana ce haka?
A fusace Salahuddin ya yi tambayar. Dakatar da shi mai ne ƙyale ɗan banza. Ya yi min rashin mutunci. Yawwa, yanzu ku huta gobe sai mu san abin yi. Godiya miki. In ji Maina yana mai juya suka bar ɓangaren. Me yasa kika sauka a kan shirinmu? Idan na ce zan yaƙi Maina, yana da goyon bayan yarinyar nan. Kuma shakkan lamarinta kuke. Amma idan na biyo ta baya dole zan yi komai a natse. Na kawar da ita babu mai zargina, tunda ina da wuƙar da zan gama da ita. Takawa Tarsila sai tana faɗin kamar ya taya. Ba zan faɗa ba, lokaci ne zai nuna kanshi. Sannan idan kun duba abin da ya faru, na saka an bar su Malik da kowa domin aiki na yadda nake so. Zuwa yanzu barazana na yi musu. Idan har na ci gaba da riƙe su, za su saka zargin akwai abin da nake nema. Yanzu haka na saka Falo ya goge min abin da ya faru a gidan Abu Ammar. Sannan 'yan majalisar Malik za su juya wa Malik baya. Yadda zan saka abin kaɗo shirin da na yi a kan shi. To masu saurare za mu dakata a nan. To 'yar uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Ohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni 'yar uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin kimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina mace da mijinta a gabanta yake chatin da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina mace da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗabewa mijinta hankali. Ina mace da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi 'yar uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce, yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba. Haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau 3 ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki. Ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta 3 kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda 3. Ina da agent a Maiduguri, Fatiskum da kuma ƙasar Saudiya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari, domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 8096 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 8096 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Fatiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiya za su tuntuɓi wannan nambar 05 97 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070
uku biyu, huɗu tara, tara, tara.